wato ainihin ku subscribe da mini subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin karrarwa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin da wannan sabuwar dauka akan tashar BBH to TV. Assalamu alaikum warahmatullah ƴan uwa barkamu da sake haduwa a cikin wannan tasha ta mu saba kuma a cikin wannan tasha ta mu mai albarka wannan tasha ta mu mun bude ta ne saboda mu ringa koya muku abubuwa na fasaha na technology abun da ya shafi waya da sauransu da harkar internet muna da wani shafi mai suna BBH Top TV to wannan gidan TV ma muna fadakarwa muna koyarwa a cikin muna training na technology tutorial to shi yasa muka kara bude wani ma na Abul Bikra Tech to nan ma za mu ringa koya muku bidiyoyi na fasaha wanda za ku rinfa amfanuwa da shi sosai to a bidiyon mu na yau insha Allah za mu yi training ne akan yadda za ka yi verification na profile naka a sama wannan irin tambarin girma na blue din nan for example bari in shiga panel da nuna muku to abin da nake nufi misali wannan hoton ba kun gani ba kun gani nan akwai tambarin good to kowa da ya san a Facebook ko a Instagram in kaga mutum da wannan tambarin to babban mutum ne to kai ma yau insha Allah za mu maka training yadda zaka saba profile naka wannan tambarin girman a profile naka insha Allah in ka biyo mu a cikin wannan bidiyon 200 mun gode to da farko dai abin da muke roƙo da Allah idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha ta mu muna roƙo da Allah ka danna mana alamar subscribe kai mana sharing din bidiyon zuwa wasu Facebook Instagram da inda kake chatting to yanzu sai abu na farko zamu shiga cikin Play Store na wurin mu kuma ma yana da Play Store a wayan sai ya shiga cikin Play Store da zaran ka shigo cikin Play Store sai ka rubuta verify profile with blue da zaran ka rubuta to wannan gashi nan zai bayyana da zaran ya bayyana to wannan shi application na farko nan shi zamu amfani da shi idan ku duba ni ya riga da nayi download din nasa da ma tun da shi mutum ne 356 ne suka yi reviews a kansa mutum daga dan shekara 3 ne zuwa sama za su yi download din wannan application kuma mutum sama da 100,000 sun yi download din wannan application to yanzu kai dai zaka taba alamar office sai ka yi download din nasa idan ka gama download sai ka taba alamar office da zaran kai office sai ka jira zaka dan jira ya gama sashin da zaran ya gama sashin sai ka taba stack din nan da zaran ka taba stack sai ka jira ya bude zai dan nuna maka wannan leka taba closing kawai da zaran ka taba closing to abu na farko abun da kake so ka fara yi nan load image sai ka sa hoto wanda zaka sa a wannan profile na abun nan naka din wanda kake so kai verification nasa inside your name sai ka sa sunan ka misali inside your profile na kuma ka sa sunan da kake so kai amfani da shi a wannan profile naka misali Abul Bikra first sai ka sa mana first nawa ne kai a wannan page ko akwa wannan Instagram naka misali sai ka ce 10 to flower mutane nawa suke binka to sai ka sa misali he mu sa mutane ko haka misali he ka sa flowing naka wanda suke binka he ka sa kaman mutane ko shaɗi haka misali nan kuma sai ka sa kaman wani suna kaman ko sunan na gaba da sunanka for example wani suna dai ka sai ka samu ka sa shi a wurin nan ma haka misali for example da zaran ka gama rubutun wannan to sai ka taba ga inda aka rubuta birth account sai ka taba shi da zaran ka taba sai ka jira da wannan talle ya wuce da zaran ya wuce to kun gani to shikenan da zaran ka taba saving nan yanzu sai ka yi saving din hoton zai sauka ne tafiya zuwa cikin abun nan naka cikin hotunanka to zaran kai zaka yi ka je ka dora shi a Facebook naka ko a Instagram naka to kaga mutane suna ganin profile naka kai verification nashi wannan zai burge mutane da yawa sosai
zai burge mutane da yawa sosai. Idan kuma ya ƙi yin saving din, to sai ka tafi sai kai screenshot din hoton din kawai. Da zaran ka screenshot na sai ka je ka yi edit na shi ka dan gyara shi. In ka taba yayi save din kuma shikenan. Shikenan. Kada ku manta fa ku danna mana alamar subscribe, ku yi mana sharing din video nan zuwa WhatsApp, Facebook, Instagram, a duk inda kuke chatting. Mun gode. Sai kuma video na gaba. Ku danna subscribe, ku danna karawa, akan tacar